wa malamai kai da jahili ne kaza ne auli yumari bihi sufaha ko don yayi musu ya wautar da jahilai aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi ko kuma saboda ya juyo fiskar mutane wajensa a ce in yana karatu shine ake taruwa ko shafinsa ya fi followers masu yawa annabi ya ce adkalahu Allahu nar Allah zai shigar da mutumin nan wuta don Allah don neman fiskar Allah ake neman ilimi don Allah don neman fiskar Allah ake neman ilimi ba don burgewa ba a fashion da karatun addini abinda ake bukata aiki to dukkan abinda za mu daga in za mu daga dukkan abinda za mu daga in za mu daga za mu ga ubangiji yana nuna mana mu ji tsoron Allah akan wannan mu ji tsoron Allah to matsalar mu ita ce karatu za mu karanta in mun tashi kowa ya je ya yi abin da ya ga dama me ma'anan hatta tarji'u ila dinikum sai kun dawo zuwa ga addini hakkokin da yake kanka na makwabtanka ka sauke hakkokin da yake kanka na ubangijinka ka sauke hakkokin da yake kanka na iyayenka ka sauke hakkokin da yake kanka na iyalanka ka sauke hakkokin da yake kanki na mijinki ƴaƴanki ki sauke kowa yayi kokari ya tsare abin da ke gaba gare shi na hakkokinsa za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba za a zauna za a samu canji ko ba za a samu ba za a samu za a samu to idan muka ji tsoron Allah wata rana irbadu bin sariya ya ce wa azana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mau'izatan wajilat min halqulub wa zarafat min haluyun ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya mana wa'azi zukata sun girgiza da wa'azin idan duna sun zubar da hawaye akan wannan wa'azin fa kunna ya rasulullah sai muka ce ya manzon Allah ka annaha mawa'izatu muwaddi manzala kamar mai wa'azin bankwana kamar za ka yi bankwana da mu fa ausina suka ce to duk yadda mata kasance yi mana wasiya kada sai ce usikum bi taqwallahi azza wajal yace ina muku wasiya da tsoron Allah abu na farko annabi ce ina muku wasiya da tsoron Allah in dai muka ajiye tsoron Allah a gefe duk abin da za mu faɗa da bakinmu ba zai mana aiki ba duk abin da za mu faɗa da bakinmu ba zai mana aiki ba in dai mun ajiye tsoron Allah a gefe amma yau inda za mu gyara ka san hakkokin da yake kanka ka san abin da ya dace kowa ya tsaya ya yi abin da ya dace yanzu nan za ka ga al'ummar ta dawo abin sha'awa kuma ka tsaya ka kalli rayuwa da kyau ko cutar da kai wani yayi sai ka samu wata aya ko hadisi yake aiki da ita kafin ya cutar da kai duk kuma wadda ya maka abin da ka ji daɗi sai ka samu wata aya ko hadisi ya yi aiki da ita ka ji daɗi haka fa kai in baka aiki da abin da kake karantawan kai ma kake cutar da mutane saboda ka mu ji tsoron Allah idan mun ce za mu gyara kar ka duba karancin masu gyaran al'amarin a hannun Allah yake wadda ɗan kasuwa ne ya zama ɗan kasuwa mai amana mai tausayin mutanen da yake tare da su ka dinga duba falala da Allah ya maka alhaji ka dinga duba falala da Allah ya maka yau za ka iya sauke roka 10 na masara wani ba shi da mudu 10 don me yasa kuma tasarrufinka zai cutar da wannan mai sayan mudu 10 za ka sauke tireloli na shuga za ka sauke tireloli na siminti za ka sauke tireloli na fulawa duk ka dubi mutanen abinda annabi shu'aibu
ya kai hau mutanensa kenan. wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaikum azab yawmin muhit. yace ai na lura Allah ya muku goma ta arziki. kai da kake sayar da masara ka lura duk customers ɗinka ka fi su wadata. wannan zai zo a wani mudu 20, wannan zai zo ya sayi buhu ɗaya, wannan zai zo sayi mudu 10, wannan zai zo sayi mudu 5, wannan zai zo galibin customers ɗinkan kai ka fi su wadata. don me kuma da ka cuce su? wadda ubangiji ya bashi dama a babban matsayi ka rike amana duk abin da za ka tara ta hanyar durmukel, duk abin da za ka tara ta hanyar rashin gaskiya fitina zai zama maka. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da daman ofishinka kafin damar ta wuce. Za ta wuce ko ba za ta wuce ba? Za ta wuce. Ka yi ƙoƙari wannan ofishin da ka samu dama ɗin ka yi aiki tukuru don ci gaban al'ummarka, don ci gaban jama'arka, don ci gaban addininka, don gina lahirarka kafin damar ta zo ta wuce. Za ta wuce. To idan muka yi haka, muka tsare dokokin Allah, muka zama masu tsoron Allah, ta ko ta ina za mu ga haske. Allah a Qur'ani yace walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim wa la adkhalnahum jannat. Suratul A'raf. walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi. amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. الله يقول ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا إن متانا ودنا القريو الله يسني إيماني سنجي صورا الله inda sun yi imani sun ji tsoron Allah la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mun bude musu kofofin albarkatun samai da ƙasai. Inda sun tsare tsoron Allah, kawai kai dauka ma kanka ba wata dama da za ka samu a rayuwa ka cutar da wani bawan Allah, kuma ka ɗauka makanka duk damar da ka samu a rayuwa za ka yi iya ƙoƙarinka da wannan daman ka amfanar da addininka, ka amfanar da al'ummarka. Kai kanka za ka ga yadda albarkanka zai yi daban. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Idan muka tashi kowa ya ce ya yarda zai canza yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya samu duniya kafin zuwan musulunci, lalace wanda ta yi a wancan lokacin a yanzu ma duniya ba ta lalace kamar wancan ba. Amma da yake ya samu mutane masu karɓan canji, ana zuwa da aka yi wa'azi a cikin shekarun da aka saukar da alƙur'ani shekara 23 sai suka zama duk duniya su ne abin koyi. Ran da aka saukar da ayar giya ta ƙarshe, wani ya guntsi giyan a bakinsa, Allah sai ce fa hal antum muntahun, tun da ya burtsar da giyan har ya mutu bai sake sha. Amin. Saboda su da gaske suka yi. Idan mun ce za mu yi da gaske, abubuwa da su canza. Yau ba za ka samu project ne a garin mutum, a garinsa za a yi project din, sun je sun sai da project din a garinsa, a garinsu da a yi abu, sun gwammaci su raba kudin abin. Idan an ce a je a yi bohol guda 50 a garinsu ma za a yi bohol din ne guda 20, sauran kudin su sa a cikin aljihunsu. To wannan ita ce al'ummar. Saboda haka matsalar mu shine don Allah mu ji tsoron Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, ubangiji yace zan sanya mishi mafita.
duk wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye dokokin Allah, ubangiji a ƙur'ani yace yaj'al lahu makharajan, Allah zai sanya mishi mafita. A gaba yace wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah yace zan sa mishi sauki cikin al'amuransa. Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da gaske ne. Kowa ya tsaya a inda yake yace zai yi aikin da ya dace. Kowa ya tsaya a inda yake ya ce zai yi aikin da ya dace. Kowa ya tsaya a inda yake. Ɗan kasuwa, ka tsaya ka yi aiki don ci gaban addininka, ka yi aiki don ci gaban al'ummarka, ka yi aiki don ci gaban ƙasarka. Ɗan sanda, ka tsaya ka yi aikinka don ci gaban al'ummarka. Soja ya tsaya ya yi aikinsa don ci gaban al'ummarsa. Shugabanni su yi aiki don ci gaban waɗanda suke jagoranta. Kowa ya tsaya a inda yake ya ce zai yi abun da ya dace. A kwana nawa ne za mu ga canji? Amma ka yi kwanto kana so ka cuci wancan, wancan ya yi kwanto yana so ya cuci wancan, wancan ya yi kwanto yana so ya cuci wannan, kuma kowa yana da hanyar kwanton. Idan mutum tonon rami yake shi ne sana'arsa, shi ma in yace zai cuci jama'a zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Sana'arsa a ce tonon foundation ne, tonon rami yake yi, zai iya cutan farfeso, zai iya ko ba zai iya ba? Zai iya. Yadda kake da dama ka cuci wasu, duk wanda za ka yi hulɗar shi ma yana da dama ya cuce ka, domin watakil abinda zai makan kai baka iya ba. To amma in ka ji tsoron Allah, shi ya ji tsoron Allah, sai a zauna lafiya. Sai a zauna lafiya, sai ya zama ba abin da muke tsoro a rayuwa in ba Allah. Mu yi kokari ɗan uwa, mu dinga sa karatu a cikin aiki. Mu yi kokari mu dinga sa karatu a cikin aiki. Kar ka dinga damuwa da wai kowa ya lalace. Kar ka yi haka. In duk duniya an sa kowa a wuta, Allah ya sauwaƙe, kai in ka tsira ai ka sha. Kuma in an sa kowa a wuta, kai ma an sa ka kaci riba. Kai abin da ya dace. Mu haɗa hannu mu yi aiki tare domin isa zuwa ga tudun mun tsira. Saboda haka muka yi take mu darasinmu da mu farka mu gyara waɗannan abubuwa da muke ciki. Hannayenmu suka jefa mu a cikinsu. Hannayenmu suka jefa mu a cikinsu. Hannayenmu suka jefa mu a ciki. Idan muka ce za mu tsame hannunmu mu gyara, Allah zai ce dole sai mun rayu haka ne? Afala ya rauna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce awalam yarau ko afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah ya ce to wai ba su lura ne kowace shekara sai an jarabce su da fitintinu sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna. Allah ya ce amma duk da haka ba za su tuba ba, wala hum yastaghfirun, ba za su nemi gafaran Allah su koma zuwa ga Allah ba. Allah ya ce ga ku a cikin fitina amma ba za ku tuba ba. Kowa abin bahi mai daɗi, amma jira yake wani sai ya gyara nashi. Afala yarawna annakum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn. Allah yace wai ba su lura ne kowace shekara sai an jarabce su da fitintinu sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubun, sannan kuma ba za su tuba ba, wala hum yastaghfirun, ba za su istighfari su kuma zuwa ga Allah ba. Allah ya ce me yasa? Wala hum yadhakkarun, sannan kuma ba za su wa'astu ba. Allah ya ce me yasa? Mu tuba mu wa'astu. Idan kuma aka ce abinda muke karantawa ko ake mana wa'azi da shi, jama'a muna ƙoƙarin sashi a aikinmu, da mun sha kwana. walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما
ولهديناهم صراطا مستقيما. الله يمكو البركة. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. فسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.